Assalamu alaikum al'umman jihar Kano da kewaye. Ni ne naku Dr. Muhammad Sudan wanda kuka fi sani mai sirrin ma'aurata. Ina muku fatan alheri. Mun tafi mun dawo mun kawo muku kaya iri daban-daban kamar su sabulin dilka wanda yake cire spot, yake cire glass, yake kara zuƙoƙin mace. Ina mata masu san kyale-kyale, ina kawo muku mai na musamman. Mace in baka ce za ta zama chocolate kalo, mace in fara ce za ta zama kamar balarabiya ta dinga sheki. Maza ma ba a bar ku a baya ba, ina kawo muku magunguna na musamman wanda za ku gamsar da iyalinku a zauna lafiya. Da humuran nan ta sirri da duk macen da bata yi amfani da shi ba tara ko mata duniya. Kai wa'ansu abubuwan ba za su iya faɗuwa ba sai kun zo gare mu. Ina mata masu san kyale-kyale, na kawo muku kwalabe latest kwalban 7,500 ta dawo 5,500 da kayan gyaran jikin amare. Ku garzayo ku samu garaɓasan da muka saba. Muna opposite da asibitin yara na Sheikh Isiyaka Rabiu. Ku garzayo ku samu garaɓasan da muka saba. Ga lamban wayana 070 64 40 51 20.